ina ta miki magana ki tsaya mana ki saurare ya ba ki ga yanayin bare ba cheese magana ko nake cheese magana nake miki ba kai wai kai kana da hankali ma kuwa in banda kai mahaukaci ne ina wani tafiya kana wani shamun gaba lafiya assalamu alaikum ya mata barka da warhaka a wuni lafiya ya gida ya yara ya hutu a takaice da na dan ga shanyo kone kisi ne na ga ya kamata na biyo ki na dan yi miki bayani saboda na dan ganki epite ta ka kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa in ji Hausawa na ga ya kamata in zo miki bayani ina son ki so yanzu baby kina ganin na kin ga bace ga karamin mutum ba ya kike gani kina ganin zamu sasanta photo no be juju be that yanzu zuba min 11 din ki ga iPhone 11 dita samu 11 okay in baka namba ta kenan ko I samu 11 so oh my god na yi gura wallahi you think say they wise you are a mumu man pizzel ka ce ka karkato ina wata tafiya yanzu ya wani sha gaba na sai wani surutun banzai dan tsabe kai ya za ka kai da awa nawa da karɓar kayan nan har yanzu baka da su ba to pizzel awa ɗaya na ƙara me a ciki dan na ƙara da ai ba wani abu bane ba okay ya gace mana dalla ciro min kayana dalla ya ne amma gaskiya bawan Allah ba ka san me haka da kai kai yanzu ka rasa me zaka yi sai zuwa aran kai aiko kai asara wallahi babe sorry this is the family issue this is the family issue wait dalla ka mushu ilahi kara mai wani bawan Allah kara mai makaryaci ne irin su dama so nake a rinka mutu Kamal cire Kamal don't do this there 1 minute kamar ya be kuwa dama dalla ban kayana aje ka aro Kamal ciro min wandan Kamal ka yarfa ni fa ciro wandan Kamal ciro kuma za ki iya tsare su yake tsare banza yanzu haka za mu yi kai Kamal shi kenan normal ne bai ban waya ta kawai ke ma ki ci gaba da tafiya baka waya ka wace waya kenan wayar da na baki ga waya ta hannun ki wace waya ka bani kai ga wayar nan ina na bi ka tashanci ka dawo hankalinka ka ba kake magana ni ka ba waya amma da kare na ma hankali ni ka ayyushe ka bani waya wala na bazidin ilimin qalidu wala na rabaka yubayyin lana ma iya ilimin ka sha ba alaina wa inna insha Allah la mutadu in ba sai kin ban waya ta ba Allah ya tsina keken isa isa kare na ma hankali a yaushe ka ban waya in ba ki waya ga waya a hannun ki nan aja ta wannan waya kace waya ta ce ka ina min hankali mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya hakuri dan Allah ki ban kamar yanda ke ga an kwabe min kayan nan na aro wallahi wayar ma aro ta ne Papa, ni ka ba waya wai? Kai, bari ka ji na fi ka ta canci baka isa ka jaja min wahala. Yanzu sai in jaja maka wahala a nan gurin. Ga wannan. Ba ka biyo ni sai na maka ihun kwarto ba Allah ki tsine min. Farme? Ka gani kwarto ka biyo ni ka gani. Ayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka da ne idan na hacike ki. Wallahi ka da ya sa su na ya da aka shi amma bai taɓa sa. Yana kyau. Wallahi yana mugun kyau. Zan nuna miki bidiyon. Kuma da kwartana. A'a. Rolling action. Toto. Allah ya biya. Kuma da kuɗin kamala. Kuma sannan awa 6 ne wallahi in ka wuce duk inda kake sai na nemo ka. A gurin zaka kwabe kayan. Kuma sannan awa 6 ne. Wallahi. Almajirai ne. Muje. Ina jin ka. Kuma sannan awa 6 ne. Harkar nan. Kai kariyo dai. Zai ka yanka.